Sarauniya TV, tashar al'umma. Bani musaya farin mataki ne milikin gani. Ga maganin fari Da kallo gida ya ce na gangani. ka lura ga fari Farin mulmushin ki na zo gani. waka ake wa kare Zauna kalau kin zama gabar wani. to sai ka yo shari mu je gida kai zama adona dole ka kyasa Bani musaya farin wata gona kin zama. mace a daman ka Babu karaya mu je kawai mu canza gurin zama. makiyin mu ya farka Kai da gwanata ya zana ka sayi mata hidima. rufin asirin ka Kai da tsaro na idan kina a burya magangama. mace tana karka To da dama lahiyar kiki na galau halini san barka. ya gangama kamar batin suka jana a kurkusa Mu kara samun ka kwanta gabara mu je mai yawa sun mu da jirgasa gashi cikin tsoka. da shari na jiya ka sha miyar ka da karfasa Wale kwakin girka kwalarka ka ja ne don mu zaka kasa kasa da can garin anka. da komai ka ji ya bi ne ɗanɗano ta yaya zan barka Akwai gunaguni a ɗaukonin ka a kashe gidan wani. abin akwai ciwo Da ka yi yunkuri za ka yi shela a yi maka kurjini. kula nake kiwo Ko da wurin ka da wanka babu sai ka gaban wani. ni ba da yin yawo A misalai alkairin ki da ke gani. har sai ko sai da awo Zan yi mai jijinar nan banki ba mu je mu sha harka. maza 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 yau babu fada ba Sai mun ga mun hantsi akwai wara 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 so da ya babba ba fara yake sarze. rawata a zuciya da kayi ka bugu Wane bugun dutse ta mata da ta dare idan ka yi zazzabi ya cika ya habatse. ga alamu addu'a ta nake gani ka so ni na soka Yara sako na hakarwa yanayi fa ya canza da wura wata ran sai kirwa. ranar kwa a tarza Aiki na ne da kin gaji da kai ke bashin fila. lalle kwa an gwarza Sani kawai ki ce da ni da kai ke wajen gyada. bara da kai wa musa Babu jirre mini kawai da gusta wasu da mun girka gyara. Sarauniya TV, tashar al'umma. Sarauniya TV, tashar al'umma.